yawa to gashi nan berry din mu ya bude. So bayan ya bude zaka taba nan wurin ene din nan, zaka taba nan wurin. So da zarar ka taba nan wurin zaka zo nan wurin zaka yi linkin dinsa da berry ID dinka. So abin da a nan wurin berry ID dinka na berry app, berry chat app, shi zaka dauko ka sanya a wannan wurin kamar yadda kuke gani haka. Zan sanya nawa wurin, sai kuma ne requesting ko ne zan rubuta ID dina na Telegram na berry app dina, gashi nan zan yi requesting OTP. So in na tura wannan, so abin da zan yi zan koma cikin, gashi nan ma sun tura min OTP kamar yadda kuke gani, gashi nan 930496 gashi nan, sai na yi submitting. So da zarar na yi submitting, account dina zai yi linkin successful da app dina na berry chat kamar yadda kuke gani, gashi nan ya yi successful kuma sun bani ruwa din 100,000. sai kuma ragowar tax gashi nan kamar yadda kuke gani, kowanne zan bi ɗaya bayan ɗaya sai na samu na yi shi. Sai kuma ga wurin invitation nan wurin, shi ma kuna gani za ka iya zuwa nan wurin ka inviting yan uwanka da abokai da sauran dai mutane. So sai a try a berry